ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Sarina! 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 Neman ki nake masoyiya, zo inda nake aminiya, hannu mu riƙe ba wariya, sankar mu sake komai wuya. Laifina ne laifina, ni na ɗauka na ɗaura a kaina, ko ina kike na san kina jina, ki zo inda nake ki biyo sautin miyana. Neman ki nake masoyiya, zo inda nake sarauniyata. Baki da tamka dan saurara zoguna, na rasa dabara kamar almara, a rashin ki ina zan sa kaina. Ke ce idanuwana, ke ce farin ciki na, mai kawata duniya na sanina. Neman ki nake masoyiya, zo inda nake sarauniyata. Me ya faru bawan Allah? Mun zo nan tare da matata ne, ita ma makauniya ce. Shine na neme ta na rasa. Allah sarki, ya sunanta? Sunanta Sarina. To bari mu cikiyar ta muga ko za ta yi bullo ko daga ina ne? Neman ka nake maso